shekara 8 a ƙasar nan rayuwar da muke rayuwa ce ta ƙarya. Aka gama cin bashi daga waje, aka gama cin bashi daga cikin gida, aka zo central bank, abinda central bank ta ba da bashi naira kusan naira trillion 30. Kawai a buga kuɗi da babu shi. Ana ta rayuwa. To lokaci ya zo kuma bashin ya kai mu kafin waccan gwamnatin da ta wuce. Sai da ta kai dukkanin naira da gwamnatin tarayya take samu. Duk naira take samu ba ta biyan kuɗin ruwa akan bashi. Debt service ya wuce 100%. Wato duk naira da gwamnatin tarayya ta samu ya tafi bin bashi, sai an ci bashi ma za a biya kuɗin ruwa. So haka duk abin da aka yi albashi ne, overheads ne, titi ne, duk abin da kuka ga ana yi dama wani sabon bashin aka ɗauko a yi. To ina ƙasa za ta rayu haka? To shi yasa na san za a sha wahala, dan lokaci zai zo da za ka ji neman bashin a ce ba za a bayar ba. Kuma lokaci zai za ce a biya bashi da me za a biya. Saboda haka ba abin da za mu cewa al'umma sai mu ba su haƙuri. Waɗanda Allah ya ba wa hali, dan Allah dan annabi ku tausaya wa marasa shi. Ba laifinsu ba ne jefa su a ciki. Magani ne, kuma su waɗanda ba su da shi, dan Allah su rage buri. Ina zaune sai mutum ya min message wai zai aure na son ya sayi gida. Kai mutumin da baka da abinci, wani ba shi da abinci da dace, kai kana tunanin a sai maka gida. Zai aure da yarsa, ba shi da kayan gado, ka tura ce ka sai mata katifa ta tafi. Wato mutane su rage buri, dan lokaci wannan abubuwan da ake yi ba yanzu dole a daina. Saboda haka irin abin da ake faɗa ne, ana fatan Allah kada ya nuna. Amma kuma tunda abin ya zo, saboda haka